Production. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Zai kuka ba ita izar soja kai binta kuma ba ta buya ba, daɗin sofarcin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.